FC Shato kungiyar kwallon kafa kai kun zamto gogarma FC Shato gogarma kalle rike alƙawarin tarihin bal a Damaska ku kai hidima FC Shato yanko mutumin da Damaska ta gama shafawa FC Shato ta girma Shato ta ta muskanta dauko bibofin alfarma bibofin alfarma duka bincika tarihi FC Shato to za ka ji ya kai ma tabbas za ka ji ya kai ma in wasan nawa akwai su kakken wasa lallai in sun so ma wasa in har sun so ma kallon kuma ta sai FC Shato lallai kun zama shafa ma lallai kun zama shafa ma FC Shato a ta muske gari a cikin sabon gari kuma Koki hudu suka dauka jere in ka manta ni zanata nama FC Shato yan ko mutumin da ta muskanta gama shafawa FC Shato ta girma Yar kwallon kafa ce ta Damaska gari yanzu kun ta girma Demil dizi wit demil dizi nef demil ben shi ne zan yau ma Ma'ana waƙar kofin demil ben FC Shato zan rera ma Kai ko sun ja san ba su iyawa in har sun katana su ma FC Shato aikin da ta yi musu in ka ji ya katana kai ma Wasan su akwai shi da ban sha'awa kai har sai in ka kalla ma Matan da muke musu ekip national a cikin su a dauka ma FC Shato yan ko mutumin da ta muskanta gama shafawa FC Shato ta girma FC Shato ta girma Yar kwallon kafa ce ta Damaska gari yanzu kun ta girma Zan jirgi suwa kafin ƴan wasa ga wasu manya zanzana Jagororin FC Shato sun bada gudunmawa mai girma